sai maji sai da Allah ina tsaya ne kai wani irin mar imani ne mar tausayi yau na tsara maka girma a cikin sunan marasa imani anya kai ko ba jujjar bane wanda aka faɗa zai zuwa ƙarshen zamani ne kuma kaje tawa gajani kaho kaho nake duba akan ta wanda ake idan jujjar zai zuwa ƙarshen zamani akwai kaho akan sa to kai da lado to kake kamar shi ya shiga cikin dilwa yanzu ka san kasar da idan yau mutanen garin nan na zuwa na da su ni na zuwa da su lado idan kai ka shirya su barin bultuwa